da hannu dan tun jamin sarakai. Ga jinjina da baki da hannu dan jijimin sarakai. Ku ɗauke shimfiɗinka a rauni ku shimfiɗin kilisai. Bangwanta mamaki dukawa a ɗan san kanan sarakai. Wamban Kano magajin a Turkiya mai baragar dawakai. Faɗin gaba kamar Sardauna mai dashen sarakai. Zurfin ciki kamar ɗan abudu mai haɗe sarakai. Ga kwarjinin kamannin ado murfin ƙasar sarakai. Ga haƙuri kama da na kumbo katanta ne kawai kai. Hange kama da Abdullahi ne hadimin sarakai. Iza kama da sarki tukure kau jarumin sarakai. Ga kyan gani kamannin Abbas jikan Abasha ne kai. Ga san ganin kanawan dabo tsatsan uban sarakai. Sa'in da na rashi na masoyi na rasa guna sakai. Ashe da sauran aiki ga kumbo babujin kai. Allah ya tallafe ka Aminu dan tunjumin sarakai. Allah ya tallafe ka Aminu Wamban Kano magaji. Ga jinjina da baki da hannu dan tunjumin sarakai. Allah ya tallafe ka Aminu Wamban Kano magaji. Ga jinjina da baki da hannu dan jijimin sarakai. Allah ya tallafe ka Aminu Wamban Kano magaji. Ga jinjina da baki da hannu dan jijimin sarakai. Allah Ubangiji mai itanyo na zo gare ka duke. Ya zama ni kususiyata na nufi ga wake. In ambace ka gurbin maula kai na a sauke duke. In nai hakan abun ma'amaki sai ko ya zama sulke. Mai kariya na dukkan sharri gun ambatan sarakai. Ga jinjina da baki da hannu dan jijimin sarakai. Kamun kafa da Abdullahi ɗahe uban mazaje. Mai kwarjini uban alaka su ma'ango gurin su dije. Kamun kafa da jigon kauna Allah ya sana darje. Na sake yi ga alilabaiti alhassanai na zanje. Zanje barar bidar alabaraka ga inda babu jin kai. Allah ya tallafe ka Aminu Wamban Kano magaji. Ga jinjina da baki da hannu dan jijimin sarakai. Kai aka yi wa ɗan ma'ajan Kano kai ɗan buran fanawa. Sannan ka zo ka zama tura aki kayo abin yabawa. Bayan zaman Aminu turaki sarkin dawaki na. Wambai a yau aka yi wa Aminu Allah ya kaurukawa. Alan Kano ya zo maka murna a Wamban Kano sarakai. Allah ya tallafe ka Aminu Wamban Kano magaji. Ga jinjina da baki da hannu dan jijimin sarakai. Komai aka yi don can ta akima Aminu ta kai. Ga ilimi na hannun da'awa ga hauni dan sarakai. Jikan Abbas magajin da abu mai kwarjinin sarakai. Ɗagun sunusa Abdullahi zakin cikin sarakai. Ga jinjina da baki da hannu ga addu'a ta jinkai. Allah ya tallafe ka
ga jinjina da baki da hannu dan jijimin sarakai. Kan na wuce bara na tuna ano tsatsan aminu nawa, ji kaga Ibrahim da abu mai kwarjini da waiwa, ji ka gurinsa Abdullahi iya baban abu a shagiwa. Abbas ya haifa Abdullahi bayaro masu yalwa, shi ko ya haifa sarki ado ne sa haɗe sarakai. Allah ya tallafe ka Aminu wamban Kano magaji, ga jinjina da baki da hannu dan jijimin sarakai. Allah ba ni gura wata ne Allah ne Jeji ka fice gaban shi